Rushe-rushen da ake a jihar Kano ya fara yawa, inda musamman rushe-rushen da aka yi ya biyo ta kan Daula Hotel, inda mutane da dama kwarai da gaske wasu sun nuna bakin cikinsu akan rushe wannan hotel da aka yi. Amma Alhaji Mustapha Naburuska, wanda kuma sani jarumi a masana'antar kannywood, shi kansa ya yi murna wajen rushe wannan hotel. Ko me dalili? Ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shiri domin jin yadda ta kaya, domin samun cikakken rahoto daga wani ta mai albarka. Kasance da tashar Arewa Press TV domin samun labarai da su. Alhaji Umar Naburuska ya nuna farin cikinsa wajen rushe wannan Daula Hotel. Ko menene dalili? Tabbas ya bayyana cewa wannan rushe-rushe da ake a jihar Kano tabbas yana farin ciki matuƙa, inda yake cewa dukkan wani gini da aka yi a nan gurin ba tare da ka'ida aka yi sa ba, sannan kuma wanda ya gina shi ba da haƙƙinsa ya gina ba, shine isa idan ana rushewa yake jin farin ciki a cikin zuciyarsa. Amma ta wani bangaren Alhaji Mustapha Naburuska ya bayyana wata magana, inda yake cewa tabbas wannan rushe-rushe da ake yi a jihar Kano tabbas ta wani bangaren bai kamata a ce ana yi ba, amma shi dai wannan Daula Hotel da aka rushe gaskiya ya nuna farin cikinsa kwarai da gaske. Sannan ko da a ce shi ne kafin a rushe aka tambaye shi zai iya ba da gudunmuwa domin a rushe wannan daula. To amma ta wani bangaren mutane suna cece kuce akan cewa mutanen da suke aiki a ciki baya tunanin wani irin hali za su shiga. Tabbas Alhaji Umar Naburuska bai yi wata ba, ake cewa shi ai duk wanda kaga ya fara aiki a nan gurin to tabbas shi ma dan jam'iyyar da Abdullahi Umar Ganduje ne. To fa mai saurare, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken rahoto daga wani tata mai albarka mai suna Press TV 24 domin samun labarai dumudumin su. Kar ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Ta wani bangaren mutane suna ta cece kuce akan wannan rushe Daula Hotel da aka yi, amma ta wani bangaren mutane wasu sun ji daɗi dangane da rushe wannan Daula Hotel. Kai tsaye dai mai saurare, ka biyo mu a cikin wannan chata mai albarka domin samun labarai dumudumin su, domin mu sama wannan bidiyo domin ka ji irin farin cikin da Alhaji Mustapha Naburuska yake yi a dangane da wannan rushe Daula Hotel. Biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin sa maka a wannan ɗan ƙaramin bidiyo wanda Alhaji Mustapha Naburuska yake magana akan rushe wannan Daula Hotel. Kai tsaye dai kana saurara da wannan labari daga tashar mai albarka mai suna Arewa Press TV. Kada ka manta da sunan wannan chata idan wannan ne farkon isowar ka wannan chata mai albarka. Kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin shirye-shiryen idan mun dora.